dole ne mu jinjina wa gwamnan jihar Kano. Wannan karan dole ne mu yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abba gida dangane da wannan kalami da ya fito yayi, wanda bai sani ba muna so ya sani. Kotun ECOWAS ta yanke hukuncin cewar duk mutumin da ya ƙara yin ɓatanci ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za a hukunta shi ba. A inda muka ga gwamnan jihar Kano ya fito ya yi tir da wannan hukunci, kamar yadda kuke gani ya ce Kano ta musulunci ce, Kano ta musulmai ce, ba mu yadda da wannan hukunci na kotun ECOWAS ba, domin ba ma binta, ba mu yadda da ita ba, in dai akan wannan hukuncin ne, don mun ga irin surkulle da irin so su haɗa mu rikici da 'yan uwanmu da suka yi, wato 'yan ƙasar Nijar. Ba irin ƙoƙarin da ba su yi su ga sun haɗa mu rikici da su ba, musamman mu 'yan jihar Kano ko in ce 'yan arewacin Najeriya. Amma Allah ya kare, Allah ya kiyaye, muka sulhunta kanmu. Shine yanzu saboda ba ku da kunya ku ce wai in an taɓa annabin tsira sallallahu alaihi wa sallama wai mutum ya ci bilis. To muna mayar muku da martani da kakkausan murya. Ku sani cewar no going back, ba gudu ba ja da baya. Duk wanda ya taɓa mana annabin mu to mu ya taɓa, kuma wallahi sai mun kashe shi, ko da uwarsa ce ta yanke wa ƙasa cibiya. Wannan ita ce maganar gaskiya, sai dai in mun kashe shi ku zo duk ku ga bayan mu. Amma wannan hukunci bai yarda da shi ba, kuma ba ma goyon bayansa.